Ka ba su matar da Allah ke kai da tanana, waye Jibril in ya zo sai ya dafa kasan kafarsa, waye mai kura matambayi in ya zo neman saninsa, waye ina jin balagar da masana sun gaza kwaikwayonsa, waye in ya yi hukunci an kare daga kan faɗinsa, waye ta gaggawa tambayi waye ya kashe sa, waye mabiyansa ke shan wuya kuma ba su taɓa korafi ba, waye mai tada gayya baya nan in ba Ali ba, waye aka so shi bai ce a so shi ba don Allah ka duba, waye mai taza kan arubai ko ba magana yake ba, waye ya yi baituka wanda halara ba ta san fassarar ba, waye ya fito cikin mintaye ba Ahmad bane ba, waye mai sa rijalai zuba ko da bai ce ba, waje kallo da bayansa gabansa bai masa shamaki ba, waye mai harshe 80,000 na kiran jallarar ba, waye ya yi hudu ba babu harafin alifu banda abba, wane ne mai gani daga lauku idan ba mai gida ba, wane ne mai taɓa tuna Allah ba in ba haidara ba, wane ne har ya koma ga Allah bai taɓa yin gini ba, wane aka ba shi duniya bai taɓa kwana da kwabo ba, alisara hawa yana abdul hausawa roƙo nake yi. Sunana na yi tafakuri a cikin harufai uku kalikina, a cikin harufan Aliyu nake magana kasan rufina, asalin shiriya tana gidan Fatima ba kuma ni na ce ba, a cikin dakinta aka furta 12 kaga ba zan rufe ba, kuma dole ka bi su in kaji ba za ka kare lafiya ba. Wannan ita ce Batula ban taɓa jin ta da kuskure ba. Salatin Annabi Malamu ita ce babbar adashe, ni shi na rike lazimi na ita ce ko da yaushe, in kai ta haƙiya ko Allah riba ce a ƙarshe, kasuwanci ce wacce babu asara ko da yaushe, ban taɓa ji ba kuma ban ga macen da ta kai yana na, ita ne ce ta wacce tun ba ta zo ba ake makauna, kuma billahi lazi matar Ali ita ce fulana, daga kuma ka gane Allah ba da mace tsayuwar gini na. Kowa da uwansa wanda ba shi da shi sunansa mene, ni tawawan ta dare wa uwar kowa a zane, sai da Zainabu Akila yau dai gani gaban ki zaune, kome zan nema na sani za a yi mun ma musu ne, Ibrahimul Maghribi Sharifuddin ina kiransa, Malamu Sarki Abdul Jabbar Allah cika burukansa, ya al'alawi dan Fatima da Imam Ali nasabarsa, ya Maulana Sidi Farid gwamna bayirinsa. Assalamu alaika mai sa halara tafiya a duke, assalamu alaika namijin da ya sanya rija
zai tare ni, dangi na sun guje ni, zan tafi inda ake kula ni, na sauka garin masoyi, ya imamu gani, ka bani ruwa isa domin na yo tafiyar awanni, sai na ci dukan bayani kafin zan biya yar karatu, bari ma ka gani in zauna in yi sauka kuma in yi satu, hasken haidara ne ya cika mani kirji na wadatu, da sansana shafi wallahi maulana madadin halittu. Hanyar halitta kadai hanya ta ko alaka ake yi, don haka ni dai ku kyale ni ko da ma karya nake yi, ba na da burko duniya da kiyama sai masoyi, duk mai sona ya so ni dan shi dangi magana nake yi, da hausa nake bayani karkazata na canza yare, magana ta ali nake haidara mai yantar dabare, ya baka ka gode ya daɗa maka take ka gansu jere, wannan sai haidara mai kyautar sanya mutum ya zare. Rumfar zamanin abi ɗalibi ya jagora imamai, shagundun mai mukami kala 70 gatan waliyai, alikai ka fito da hasken biyar ka ko aka san sharifai, da ƙarfin zulfuka ka tsaya gaba ba wani baye-baye, ya zinaran sama maula ya abun neman halittu, basaraken duniya a bazai na suturar mutattu, alikai ne awwalin akiru na rantse ka wadatu, kira ni ka bani yanci abdul hausawa ya yantu. Allah tsoro nake ji idan zan faɗi geman ka maula, domin wata martabar ta wuce hankalin mutum ya kalla, na ji kalaman da suka caja ruhi na wallahi Allah, daga tataccen masoyi wai sulkar ni zan yi shela, ya ce wallahi ali ne ake ba aikin masu bauta, ya ce wallahi ali ne yake da isar da ake faɗinta, ya ce wallahi ali ne na farko wanda ake nufinta, ya ce wallahi ali ne wadatar wadatuwar halitta, ya ce wallahi ali ne gaibun da rabu ke rufe ta, ya ce wallahi ali ne ya ɗau nauyin bayi dukanta, ya ce wallahi ali ne yake da karamar ɗauke cuta, ya ce wallahi ali ne kaɗai ke yi wa Allahu kyauta, ya ce wallahi ali ne ya san Allah ƙarshen saninta, ya ce wallahi ali ne yake kura saman tutsayinta, ya ce wallahi ali ne ya ɗau zatin Allah dukanta, ba ni na faɗa ba daga wai sulkaini na ji na karanta. Kai jirgin Nuhu ne mai ceton bayan Nuhu, kuma kai ne hadda duniya hadda kiyama ba, ya tilfatu mai duka ɗauka an ta ambas, alhamdulillahi halalar Allah ɗakin kureras, Allah ka sani ina ƙaunar alba ta kaɗan mace ba, Allah ka san yadda nake ji a kansa kallara ba, Allah ka san abun da ke kirji na ko ban faɗi ba, kamar ni da shi duk ya duk rinsi ba zan saki ba. Masu tambayar saboda me na kama son alibabu wasa, ni ma amsar nake ta nema na rasa ya zan gwada sa, sanda ta'ala ya kage ni nan ne ya dasa min nisonsa, ya fara halitta
babu juyin da zamani za ta yi karin sake ka. Allah shayarwa abu da Hausawa kuka da kanka. Yanzu gobe ta Allah ce, sunan karakan fadar a duk farkon zance. Kirkiri dubban madariku babu iyaka, da salati ga annabun nan zamunka. Yola duka a gaida ke babbar mata, dar annabu sai ya mutu babun fata. Sai na ma'argubu ya ke zan nuna, daɗi ko a cikin wala. Allumaiti a kula Hausawa bawa ne. Aikin da muke gare ku daga mashin yaƙi. Muddini a ba Muhammad ka kula ni. Goma lafiya. Alawi kare zuma ne. Ainihin namun yayin ka girma sanin ka. Ne za ki aliyatin babu ne.